sallallahu alaihi wa alihi wa sallam babi mai bayani akan yi wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama salati. A wannan babi an faɗi abu biyu, as-salatu da kuma ala annabi. Yi wa annabi salati umarni ne na Allah subhanahu wa ta'ala a yi wa annabi salati. Inna Allah wa mala'ikatahu يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. wato wannan doka ko wannan umarni na Allah ta'ala cewa ayi wa annabi salati, Allah ya fara shi ne da kansa. Inna Allah wa mala'ikatahu, hakika Allah ta'ala da mala'ikunsa yusalluna, suna yin salati. Ba sun yi salati ba, ba za su yi salati ba, suna yi. Yusalluna fi'l mudari'un marfu'un bi thubuti an-nun, li'annahu min al-af'al al-khamsa. Al-af'al al-khamsa turfa'u bi thubuti an-nun wa tunsabu wa tujzamu bi hadfiha. Wato ana yi ne kullum, ana ta yi. Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna, Allah da mala'ikunsa suna yin salati ala nabi, abu sa wannan annabi mai daraja. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku dandazon masu imani, sallu alaihi wa sallimu taslima. Ku yi masa salati kuma ku yi masa sallama. Haka Allah ta'ala yake yana yi, mala'iku suna yi, mumani. Shine sahabbai suka ce, ya Rasulullah, أمرنا الله تعالى أن نصلي عليه فكيف نصلي عليه. Allah ya umarce mu mai maka salati, to yaya ake maka salati? Da nabi shiru can sai ce qulu Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. a cikin sigogi guda bakwai da suka zo na salatin Ibrahimiya babu mai tsawon wanda na karanta din nan, domin yana da jumla guda goma, jumla goma ce. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. kaga salati ne kwaya daya amma yana da jumla har guda goma. Wanda ne yasa masu son su yi salati da yawa suke ganin wannan yayi musu tsawo. Su da yawa suke so su yi, shi kuma wannan sai an karanto jumla goma, wanda da irin wanda za ka yi Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, Allahumma salli, sai kai goma, shi wannan ba kai ɗaya ba. To sai mutane suke ga to tunda da yawa suke so su yi wannan, shi kuma yanzu duk wannan jumla goma a matsayin kaba ɗaya kai, kaba ɗaya ne, amma kuma Allah zai ninka shi goma, sannan zai baka daraja goma, zai yafe ma zunubi goma a wannan kwaya ɗayan, sannan kana da tabbas abin da kai yana da inganci. Yasa malamai suka ce a babin rantsuwa da za ka ce wallahi sai na yi wa annabi salati, to in baka irin wannan kalafa sai ka yi kafara, domin shi ne abin da aka yi ittifaki tsakanin gabas da yamma, kudu da arewa, cewa shi ne salati wanda ya fito daga bakin annabi ya ce a yi masa.
na biyu dukkan mazhabobi gaba daya na fiqhu sun yadda a cikin sallah yana cikin kuraren da ake wa annabi salati. in mutum yana gaban Allah yana sallah to zai wa annabi salati. duk da tattafan fito ka duba wannan sigar suka kawo, ka duba ashimawu, iziya, risala, akarabu, misbahu, ibn ashir, ibn rushd, muktasar, da duk abinda suka kake na muwatta, duk wannan salatin suke kawowa to shi ake a cikin sallah. kuma duk da sabanin wannan yana dariƙa, wannan yana izala, wannan yana yin duka baya biyun ma, kowa ya zo yin sallah wannan salatin da yake yi, ko yana dariƙar ko yana izala, an ce awa annabi salati a cikin sallah wannan yake yi. to kaga wanda kai a gaban Allah kuma a cikin sallah kaga shi ya fi kowanne inganci. Zaka Imam Shafi'i yace in mutum zai wa annabi salati yayi da wannan sigar. Ba ta aka yi wa annabi salati da kowace siga bai ba, amma wannan ya fi inganci, ya fi tabbata. Za ga malamai suna buɗe littafansu da sigogin salati iri-iri, su rufe da sigogin salati iri-iri. Abu ne na alheri ka gaya annabi sallallahu alaihi wasallam, amma in kana son kai wanda kake da tabbas to kai wannan shine kake da tabbas cewa kai salati. saboda haka mu yi kokari mu yi koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam, ko musamman sahabbai larabawa ne za su iya zuwa su tsara salatai su kawo annabi, amma suka ce Allah ya ce mu yi maka salati fa kaifa nusalli alai, to ya za mu ma kaifiyar salati, ya ake maka salati. kun ga shi ma annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya shiru, wanda wannan shiru ma ya fassara shi da cewa kamar wahayi ake masa a lokacin. kaga sai aka gaya masa ga yadda za a yi. حدثنا يحيى بن سليمان قال حدثني ابن وهب قال أخبرني عمرو بن الحارث عن دراج أن أبا الحيثم حدثه عن أبي سعيد الخدري عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أيما رجل مسلم لم يكن عنده صدقة فليقل في دعائه اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات فإنها له زكاة. wannan hadisi duk da an samu malamai guda hudu sun inganta shi amma ba shi da inganci. daga ciki akwai ibn Hibbana a cikin sahih ibn Hibbana da al-Hakim a cikin Mustadrak da kuma al-Imam Suyuti da al-Imam al-Munawi duka waɗannan malamai sun ce wannan hadisi yana da inganci, amma malamai sun ce ba shi da inganci saboda samun ruwaya ibn al-Hay'a an Darraj. abin da yake cewa anna abul haythama haddathahu an abi sa'id al-khudri an an-nabi qala ayyuma rajulin muslim, duk sanda aka samu mutum musulmi lam yakun indahu sadaqa, bai mallaki abin da zai bayar da sadaka ba, falyakun fi du'a'i, to ga addu'a da zai dinga yi nan sai ta tsaya masa a matsayin ya bayar da sadaka. yace Allahumma salli ala Muhammadin, Allah ka yi wa Muhammadu salati, abdika wa rasulika, shi bawanka ne manzanka ne, wa salli ala almu'minina wal mu'minat, kuma ka yi addu'a da salati a bisa mu'minai maza da mata والمسلمين والمسلمين هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور فإن هذا له زكاة. wannan kamar kafin da zakka ne. wannan hadisi da ya inganta da an sharo cewa in ba ka da abin sadaka ga abin da za ka yi shikenan sai a baka ladan waɗanda suka bayar da sadaka. amma duk da haka dai akwai abin da za a iya shine falalar salati da darajar yi wa annabi salati da amfanin da mutum yake samu in yana wa mutum annabi salati.
daga ciki akwai littafi da malam ibn qayyim ya wallafa jala'ul afham, ya kawo gurare kusan 50 da ake wa annabi salati, ya kawo falala da mai yi wa annabi salati zai samu sama da 40. idan ka karanta wannan littafi sai ka ga babu wata ibada da za ka yi ta yi bayan ka soke farilla ilan kai kyau annabi salati, saboda darajar da salati yake jawo mai shi da kima da matsayi a wajen Allah idan kana wa annabi salati. haka babu da sabani akan ayiwa annabi salati, kowa sai dai da irin sigar da yake yin salatin da ita. A wajen siga aka bambanta ko wannan yayi da wancan sigar yace tafi, wannan yayi da wannan sigar yace tafi, wannan yayi da wannan sigar yace tafi, sai muka ce mu kuma ayi da sigar annabi tafi. Mu ba mu da tamu, ba mu da tamu, ba mu da ta malaman mu, ba mu da tushe innan mu, ba mu da tawaliyan mu. Wacce muke da ita ta annabi. Mu muka ce kalar da annabi yayi, irin sigar da annabi yayi da bakinsa a gurin mu ta fi inganci, ta fi nagarta, kuma ita ce tabbatacciya. Kaga mu mai kowa laifi wace, inda mu ce ta wannan ta fi ta wannan ba, mu ce ta wannan da haka mu mai wa kowa laifi ba, kuma mu nemi rigima da kowa ba, domin na ga wanda ya ce a yi kalar na annabi